alamar subscribe kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shararren yan da kasar ta Najeriya da Bello Turji da yaransa sun kama wani kalar wato dai limami a jihar nan ta Zamfara tare kuma da iyalinsa da kuma dai ɗansa tare kuma da samu su tare kuɗi naira miliyan 5 kuɗin fansa an baka ba su kashe wato dai limamin da kuma da iyalansa da ɗansa da aka kama a jihar nan ta Zamfara yanzu daga masallacin wannan gari. Wai kun san abin da ya faru da sun ka zo sun ka kama shi sai sun ka kama kuma matar ɗane sun ka gama shi da matar ɗane sun ka taya da shi sun ka ce sai an ba su naira miliyan 5 dattijuwa kuma limami duk garin babu wari ne sun ka ce sai an ba su naira miliyan 5 an ka yi dai haka an ka haɗa naira miliyan 3 an haka sun ka ce kuɗin mutum guda kenan sun ka sako matar ɗane Aminu sun ka baro shi can sun ka ce wallahi sai an tunhaye miliyan 5 ko su kashe shi sannan kuma sai an so musu sabon mashin kai haka dai in ka bi haka sun ka zo wani ƙauyen Isa da ake kira Arume jiya wayuwar garin yau abinda suka yi gida suka bi in an cimma namiji a sassare shi in an cimma mace a bata maciyacin kashi haka sun ka zo sun ka fada nan cikin garin Arume sun ka fada sun ka kamma wani bawan Allah abin sun ka nakasa shi nakasawa ta da gangan ana kira ne Kasimu Ibrahim sun ka sassare shi sara na tashin hankali sun ka koma sun ka sassare wani Kasimu yanzu haka suna asibiti wai duk har yanzu abinda muke ta kokari cewa gwamnatin jihar Sokoto wannan kwamiti da tace ta yi na tsaro don Allah a sa shugaba kun taba ganin mota babu direba to mi aka wajen kafa in dai ba sharri ba ga mutane na ana kashi tun ranar da gwamnatin jihar Sokoto ce ta cika kwana 100 an kawa mutane ƙarya cewa za a dau mataki ga motoci za a ba jami'an tsaro don Allah in an so motoci za a ba jami'an tsaro ga mutane ana kashi mi zai hana a basu mi aka jira tsakani da Allah ana kashe mutane in kun ka koma Illela local government abinda sun kai wa mutane kenan sun ka bi ƙauyuka tsakanin Illela da Gwadabawa dawa ta kai ta isa a girbe sun ka zo sun ka tsare da bindigogi an ka bi gonaki duk an ka sare dawat an ka ba shanu suna ci in kai yi magana a halbe ka don Allah akwai mai ce muna akwai gwamnati jihar Sokoto akwai mai ce muna akwai gwamnati jihar Sokoto to abinda zai baka mamaki a samu dan da an ka haihuwa gabacin Sokoto wai yazo yana hadanci yana yabon gwamnatin jihar Sokoto wallahi kai ka san wannan ya kamata a bincike shi wai dan sunna na don ba mai walakanta uwarka ya walakanta ubanka ka dawo kana biyayya gare shi ai abinda ake cewa dole na ka yi abinda zai nuna cewa kana da kishi don kai ba alade kake ba tsakani da Allah gwamnatin jihar Sokoto to dai Allah ya kyauta waɗannan zunenan kalar abubuwan da ma mutane ake yi tsakanin 'yan da ƙasar ta Najeriya da mutanen gwamnatin jihar nan ta Sokoto da kuma dai fasa wato dai gwamnan jihar na Sokoto wato dai da lawan da fito fili bayyana cewa tabbas fa a halin yanzu sun kawo ƙarshen 'yan da ƙasar ta Najeriya a jihar nan ta Sokoto masu dare amma fa yanzu sai ga shi na shaɗin musulunci mutalabin na sassada suna Sokoto ya fito yayi to nan asiri kan wato da yadda abubuwan yake kai tsaye a fili to masu dare yanzu dai kun gani cewa yadda abubuwa suke da tafiya to masu daga kan ma kawo ƙarshen labaran namu kenan na yanzu sai mu tara cikin labaran namu na jawa da mu samu sai har labaran su kuma dai wannan ta idan har masu shirya ne to Allah shirya su idan kuma har ba masu yaba ne to Allah bana maganin su Allah ya kama mana wato dai Allah ya kama mana shugabanni na gari tare kuma da wato dai jami'an tsaro wanda za su bayan su ko dare ko rana mu ta lafiya samu cikakkiyar imani amin sun mami Allah ba mu ikon gama da duniya lahiya.